sautin chiyaman da nekas nuhu nekas masu aiki na girma ga mai tallafin duk manoma nuhu nekas masu aiki na girma san buda wuce dauki garma nuhu nekas masu aiki na girma nuhu nekas mai gida nan manoma nuhu nekas masu aiki na girma zalan je dako fatanya ta sai gona wallahi ban eh saboda na ji wata gara ba sa nu nu baba hasan chiyaman nan nekas yo bas ta na yo ah yo bas ta na tsafta ai mun gore zan na saloma zan na saloma wallahi chiyaman nu baba hanar mai malabu ni kai kai da ce wallahi kai ba Allah da ka dai tas wallahi abu alaikum salam naji ana ta magana ne ai ban hona rabu nuhu baba hasan nekas chiyaman nan nekas yo bas ta tsafta iya taimakon al'umma kuma ba wai iya harkar noma ba dan ban Allah nan iya taimakon al'umma fiye da inda baka tunani yana taimakon marayu yana taimakon na kasasu yana taimakon har ma hukuta da ake ji in ga miki ban Allah nan harkar ta noma harkar noma kin san ba abin da yake abinci daraja a duniya to wallahi tallahi ya biyo ta bangaren nan yana taimaka al'umma a yau ba su ta in ga miki dan ban Allah nan wallahi tallahi mun gama a ci gaba na zan fita na je na ciwa zai sai a dole ne fa dole ka wallahi sai dan na tabbatar da cewa yayi ya ta fita mun karbar ya harkar da kuma wallahi kuma gidan nan Chiyaman nekas min yabama mai yaki da kafirawa ba shi barin masu barna chiyaman nekas min yabama kasa ahli har